والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العزم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق عمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راجية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصاري والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن قوس الأقواسي قلوب الأقلايب فريد داري على الإدلاق هاتم الهتمين أبو إسحاق على جبرائيل ياس. ورضي الله تعالى عن شيخ ومرضي وقائدي وفهري وملازي وأديب لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان ستين دبير أشكين رماه تاليف مولوم شيء عمر الفوتي بن السعدي الله يمحانا دمو بزاي رسول الله يا فدا اتسكيل تاب رماه ونك على القشيري إمام القشيري يا شرو بسنده دنغن إنسا إلى أبي علي السقفي أنه قال ياتي لو أن رجلا دادا ساموت جمع العلوم كلها يتار إلمي قبادا وسيف طوائف الناس يجي وجن وإن طوائف دائفة نمتاني ينيم إلمي لا يبلغ مبلغ رجالي بيسا يكي مسأي مزاجيبا إن أنشي مبلغ رجالي سواكي نفي سوفاي يوا بداس كيبا مت اندي دين إلميني كي إلمي كيوي إلمي كبي كزونا دوغو دانسو ماسو بانغارن نا إلمي نوايفو أما غير رجال الصوفية إمبا إمبا سوبا تو بذاك كي إلن سوبا إلا بالرياضة من شيحين سي شيحانان سنساك أتربية سنمكا زاك تفيد إلمنك كي قولي كجدو إن ذاك جي أما بك إساء aketa maka abin yana tare da kai amma ba za ka san shi ba sai an yi ma wannan gatan au imamin an hada ka da shehi da ya saka a tarbiya riyada au shehin au imamin au mu'addibin nasihun ko wanda yake ladabtar da mutum nasihun mai nasiha shine Sheikh Ibrahim ke cewa a cikin ruhul adabi إذا طلبت إيكي شوى نعم وطلب مربيا خبيرا ناسيا كامل إرفان إماما صالحا ملكو نفسك إمبا تونا هنيمبا بايد ذاكي ملكو نفسك فلا تدبر وكن كما يتن دواما تخبر أو تسلح كذا مو كمان ما يمشي أجابهم ما يوين كيشي سبوا دبي
da natsuwa dawaman ka dawoma akan haka zaka sadu da ainul muradi to mutum baya kaiwa mahallur rijali sai ya bi wayannan hanya to shauti jani radiyallahu ta'ala anhu shi kuma mazajen gaba daya yanda akai musu irin nasu kowanne aka fada masa daryala da shiga halwa da sauransu sai shauti jani sai ce shi kuma manzo Allah ya lamince masa ba tare da halwa ba zaka a cikin almajiransa da su kai wannan kujera ba tare da halwa ba ba tare da halwa ba ba sai sun yi halwa ba amma da su kai wannan kujera wannan dariƙan tijjaniya kenan idan mutum ya ƙara da riyala to ya ƙara ne dan ƙarin haskensa da ƙarfinsa amma ko ba riyala in dai ka tsaya akan karanta dariƙan istighfari 100 salatul fati 100 la ilaha illallah 100 safiya da yammaci sannan ka karanta wazifa istighfari 30 salatul fati 50 la ilaha illallah 100 jawhara 12 zikirin juma ka yi ta ba halwa ba komai da ka kai mablugu rijali amma ka tsaya ka kiyaye ka shiga ka tsaya kawai akan abin da ake bukata wannan mazala ya yi ramana shau tijani akan haka Allah ka amfana da ultu sai malami ya ce kaddaraba sahili sahiliyu ya buga misali fi bugaitu saliki masalan yudahu ya buga misali a cikin bugaitu saliki da misalin da ya bayyana a fili yana cewa anna man rama usuli ila hadratillahi duk wanda ya rama bi ma'ana man kasada wanda ya nufin ya isa hadaran ubangiji bi nafsihi shi kadai min gairi istisabu shehil murshidi ba shi da aboki wanda zai ja shi ya kai shi a shi kadai kawai ya tunkara hanyar ya je wasilin ba shi da aboki shehi murshidi wasili ma'azunun wanda yake da izini na hadara izinin lahasi mu in mun ce izun lakhas an san abin da ake nufi kuma mun san daga gurin da ya fito daga duk magana da yake fita mun sani in mutum ya tambaye mu mun zo za mu gaya masa in yana neman sani ne sai a gaya masa ga yadda abin yake in kuma mutum yana ganin a zai tunkuɗa abin ya ce babu fawqa kullu zi ilimin alim duk wani mai ilimi akwai da ke sama da shi to ana sama da kai ko ka sani ko baka sani ba yace warisun ya zamo warisin fil irshadi warisun kamilun ya zamo a cikin sanarwan warisi ne ya gaji abun kabirin an kabirin kamilun ya cika ɗan ramal mahalu duk wanda ya ce zai nema ya je wajen Allah ba tare da an nuna mishi ba to ramal mahalu ya nema abin da baya yiwuwa abin da baya yiwuwa ne kaga in an ce abin da baya yiwuwa an gwada an gani baya yiwuwa sai an yi musahaba ko ruhaniyar manzo Allah ta maka jagora ko ruhaniyin shehin kan ya wasala da kai ka isa shi yasa ba rabuwa da shehi kaga kana tare da shi cikin duk lamarinka saboda wannan ruhaniya shine ziyaran da ake yi dan kar a samu inqidai bainaka da bainahu shi yasa da ka ji an yi sace hadiyan shehu fatiha daya qul wallahu shahada ya salati fati goma wannan hadiyan na irtibadi ne saboda kar ya zamo ruhin ba ta saduwa yanzu misali kaga ina cewa iftitahi na
اللهم سل أعوذ بالله السميع العليم من الشر والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم هو ورد الله تعالى أن أصحاب رسول الله كاغا جملة صاحب من الله ناشق دسو تكين نيمان يردان الله دسو ورد الله تعالى أن أصحاب رسول الله أن أصحاب رسول الله دي صاحب من الله مبتد دسو با ورد الله تعالى أن صحابة رسول الله وعلى رأسهم شو قبنسو أبي بكر الصديق ناني ما عمر عثمان علي سعد سيد طلحة أبو عبيدة بن جراح عبد الرحمن بن عوف وين كاغا سنزمو وستة الباقية goma kenan ashabul mubashirina na nemi ruhaniyarsu kattamance da ni karabmance da su irtibadi ne na muhabba sannan wardallahu ta'ala an ashabi rasulullah wala rasul sayyidina babakar wa al wa kafata ashabi rasulullahi al muhajirina wal ansari na sake dawa kafata ashabi rasulullah dukkan sahabban manzo Allah kar su mance da ni ni kuma ban mance da su ba al muhajirina wanda suka tashi daga makka suka je madina wal ansar da wanda suke cikin madina sai shi udubul maktumi shehu tijani kaga wasa'ir hulafaihi aina ma sakanu min kafin ila kafin daga mukbulla rana zuwa mafadar rana su zamo suna ciki Shehu Ibrahim Musaddad bayan shi duk wanda ya yi ta'alliki da ahlullahi muna tare da ruhaniyarsa don neman yardan zatin Allah iya wannan iya wannan ya isa ruhaniyarsu ta zamo tana tare da kai saboda duk an gayyace su ai ko fir'auna ne yanzu kai magana a kansa sai an ta da shi an yi mar magana to balle sahabban manzo Allah ko fir'auna ne kana kiran shi sai an ta da shi to balle sahabban manzo Allah wajen aikin alheri kaga ashe ruhinka yana tare mulasikan bi arwahihim shine ma'anan abu a daiman haka abin yake tafiya to walau jama'a jami'il ulumi da mutum zai tara dukkan ulumu wasai ba dawaifun nas yaje wajen mutane ga baki daya faqala radiyallahu ta'ala anhu yace shehu yace huwa anna malakan bahmul mamlakata akwai sarki mai girman mulki azimun shani mai girman shani bahiru sifati mabbi bayyana sifa jamilul af'ali mai aikata aiki mai kyau lahu haziratun badi'atul ajaibi yana da hazira mai bayyana al-ajaibu ajiban kasiratul aghlaqi wadha khairi ga dukiya ga komai ya murha manistafahu min abidihi li nafsihi ka gani ya murha yana rayuwa yana rayar da wanda ya zaba daga cikin bayinsa sai sarki ya ce kaje wane ya je waje mutane kaza kai musu duk abin da suke so Allah ne yake haka to ana kwatantawa amma a cikin mutane ma akwai wanda yardansa sai ce kai
tashi ka je wajen mutane kaza, kai musu duk abin da suke so, mun su nema kai musu. In aka je, me ya damu ku, me ya damu ku, me ya damu ku, suka ce kaza ne, ce an zartar, an zartar, an zartar, ya halarar Rabbul Izzati. To wannan mai mulkin yana da irin bayansa da yake sa su a cikin irin wannan tafiya. Su yi aikin da suke so, su zartar da abin da suke so, saboda yardan Allah ne Allah yake yin haka. Waqtarahu, Allah ya zaɓe shi, ko in ce sarkin ya zaɓe shi, li asrarihi, abokin sirrinsa ne. Ko? Fara da hazal maliku, sai wannan sarkin ya yi nufi, an ya ta'arrafa liman fi biladihi. Ya nema ya sanar da wanda yake ƙarƙashin mulkinsa a garinsa wata ta iyalati min abidi, da wanda suke ƙarƙashinsa daga cikin bayinsa, wa asnafi ra'iyati, da simfin wanda yake lura da su, ƙauye kaza, ƙauye kaza, ƙauye kaza, ai ra'iya ne ko'ina, liyaqum, a ce shi wannan bawan ya tashi ya tsaya, bi wa za'ifi khidmatihi, yayi aikin da ya kamata yayi musu a garin. Me ya kamata a yi musu a garin? Kai je ka tsaya ka yi musu. Ko? Fainalu min ijmalihi, sai suka samu daga kyautatawansa, fawajjah lahu min khawasi abidihi, sai su kuma fawajjah lahum, sai fuskantar da shi ga al'umman, mai khawasi abidihi, daga keɓantattun bayansa, man arrafahum bihi, wanda suka san shi da shi, wa qarrara ladayhim, ya tabbatar musu, min awsafihi, daga siffofinsa, wa ab'alihi, da aikinsa, ma yurghabu fi khidmatihi, abinda yake kwaɗayi cikin hidimansa, wa ta'arudi lima'rifatihi, da bijira ga saninsa, wa aqama hazal maliku, sai wannan sarkin ya tsaya ya zauna a wani gida, mamnal azim alhayati, mai girman fadin gidan mulki, hasanul wadi, mai kyan ajiya, bahilu manziri, mai madadan gani, jamilul awsafi, mai siffa mai kyau, ya alamu jami'a man yarahu, duk wanda ya gan shi ya san shi, ya ta'ammalu zai yi mu'amala da shi, wata daburi zai hana, bi mahatawa alayhi, da abin da ya ebo na zaikal mabni a wannan gida, min al'ajaibi, na abun al'ajabi, ma alayhi maliku, abin da yake gare shi na daga mulki, min azimi shani, na daga girman shani, waje mai lusifati, da kyan sifa, wannan min hazal mamniyu, wannan saba sai dasa min hazal mamniyu a wannan gida, dariqan, akwai wata hanya, salikatan, wanda ake shiga, tufuda ila lahazirati, wanda take kai mutum zuwa ga wato wajen zaman mai mulki. Wa wakala, sai ya sa wakili, min hasi abili, daga cikin keɓantattun bayansa, man yu'arrafa hazal dariq, in zai je wajen fada, to ga wanda zai kai shi kowane guri, ga gurin da za a kai ka har ka isa. Ko? Wa ma hatawa alayhi, da abin da ya tattara, min manahilin, na daga abubuwan baye-baye, wal marahili, da abubuwan hawa, wai ƙabatin, da gurare wuri kaza ka tsaya, ko ƙuddawu, da masu ƴan fashi, wa afatin, da masu sa laifi, liya dullu, don a nuna wa mutum, man aradul wusula, wanda yake son ya sadu, ila hadaratul maliki, zuwa ga hadaran shi wannan sarkin fadansa, ala hazi dariki, an sa su a wannan hanya, akwai ɗan fashi, akwai kaza, akwai kaza, amma akwai gurin da za
wanda ya tsaya zai nuna maka gurin. Waje Allah ya sanya fi kulli marhalatin, a kowane marhala baban akwai kofa, yushra'u ila riyad, wanda ake fara shi da riyada min raudatil maliki, daga dausayin sarkin. Wa kullu riyadin, dukan wani dausayi muhatawi an kewaye shi, ala sunufin, da wadansu nau'i min al'ajaibi, na abun alajabi. Mu'addun, amma sa tattali linuzulil musafirina, saboda saukan matafiya, ala hadha dariki, ga wannan hanyar. Fi yastarihuna, a nan ne suke hutawa. Waytanazzahuna, a nan suke tsarkaka. Wa min waytazawwaduna, a nan suke samun guzuri. Ilal marhalati, zuwa ga marhala allati yuqaddamu alaiha al-musafiru, wanda ake gabatar da matafi bada zalika. Bayan wannan, fa huwa yuhaddidu zad, a nan ne yake tattalin guziri min riyabin, na daga dausayi almanzili, na masauki allazi yatalu, wanda yake karantawa. Wal maliku, shi sarkin mushrafun, yana zaune fi hazirati, a wajen mulkinsa. La yahfa alayhi shay'un, ba wani abin da yake buyan masa, ko ta ko ina ka zo yana kallanka. Min ahwalin ra'iyati, wannan ya san aikinsa, ya san abin da yake. Wa bidihi, da bayinsa. Faminhum man sami'a tarifu, daga cikin su akwai wanda yake jin tarifu ulaikal hawas, wato tarifin wayannan hawas bil maliki, da sarki. Falam yarij alaihi, amma bai hawo zuwa gare su ba. Wala qibala minhum istigraqan, ba shi da fuskantan wajen shiga. Fima hum fihi, cikin abin da suke ciki. Min amalin, na aiki. Li anfusihim, ga kawunansu. Wa minhum, akwai daga ciki. Man sami'a khidabuhum, wanda yake jin maganansu. Wa aqala ta'rifuhum, yana hankaltuwa da saninsu. Fasidiqihim, gaskiyansu. Siqqatun, akwai aminci. Bi amanatihim, da amanansu. Wa ma'rifati, da ma'rifansu. Wa lam yanzuru fima wara zalika, ba sa kallon cikin abin da ke bayan wannan. Wa minhum, daga ciki. Man sadaqahum, akwai wanda ya gaskata su. Lakin nazaru fi tilkal mabani, sai dai ya kalla cikin wannan gini. Allazi alima, wanda ya sani. Annahu al-malaku, na sarki ne. Li mulkin, ga mulkinsa. Wa sani'ihi, da ya da aka shi. Wa tafakkaru, sai suka tunani. Fima hatawa, abin da ya taru a gare shi. Min al-ajaibi, na daga abubuwan al-ajabi. Fa hasala lahum, sai ya faru. Bidhalika, laiqini, ga yaqini. Wa ma'rifatin, da sani. Bimulkin, da mulkin. Wa ma huwa alayhi, da abin da ke gare shi. Min as-sifati, na siffa. Allati yashhadu laha zalika al-mabni, wanda yake ake gane wannan gurin da shi. Wala manziru fima wara zalika, basu duba a cikin abin da ke bayan wannan ba. Wa minhum, daga cikin su. Man hasala lahu ma inda rajulaini, ya samu abin da ke wajen wayannan mutane guda biyu. Bil wajhaini, da fuskokinsa al-mazkuraini, wanda aka ambata. Lakin, sai dai hamuluhu, daukansa. Sharaful himmati, shine daukaka himma. Wa quwwatul azmi, da karfin himma. Ala an yas'a, akan ya tafi. Kai yudarikul gayati, dan ya iski gaya. Min ma'rifati hadzal malik, na sanin wannan sarkin. Fasala, sai tambaya. Hal lahu ilaha daratihi min sabilin, shin akwai hanyar da zan kai zuwa ga wannan guri. Fadalla ala zalika dari, sai aka masa nuni ga wannan hanya. Fata allaka bi dalilin, sai ya rataya da wanda zai kai shi. Min ulaika la hawasi, daga cikin wayannan ke bantattu. Le dulu, dan sun masa. Bidhalika dariqi,
a wannan hanyar ala hadaratul maliki zuwa hadaran wannan sarkin latasilu bigayatul ma'rifati dan ya sadu da isa matuka na sani fayantazim ya shiga fisirki hawasi shi ma zamo daga cikin kebantattu wa hababi masoya fi hadarati cikin hadaransa fashadda hazmu sai daure ya jajirce wajama rihilatahu ya taru da abokanan tafiya wa rafaqan nasa sai ya shiga cikin ayari fi safari cikin tafiya ila alhadarati a isa zuwa ga hadaran kullum dukkansu muta'alliqun bi hadha dalili mutum da yake ke nuna musu hanya allazi yahdihim wanda zai shirye da su shine fabihudihum muqtadi shine yahdihum zai shirye da su summa safaru sai suka yi tafiya faminhum man arada daga ciki ana tafiyan man arada dalili sai wadan suka kauce ga barin abinda aka nuna musu wastabdu bi nazari suka canza maganan su wahadu fi safarin birahi sai suka kai bari kawo mai yanki shaudayaro yana cewa dariƙa ga abubuwan da ake sawa ana neman ka'idi ne wanda direba ne masanin hanya zai jaka sai wani ya ce zai bi doshi a hadu a can to in ya bi doshin kuwa ya dosa sai abinda ya faru to haka ne in ka bi abinda aka saka za ka tafi in ka canza ra'ayinka fa ma huwa ba zai zamo ba illa yasiran kankani hatta arda lahu asadun sai za ke fito masa aulisun ko dan fashi ya fito masa au gairi zalika ko wani abu ya faru min al'afati na daga laifin abinda ba a so au umiya alai dariqa ko hanyar ta zamo ta toshe ana cikin tafiyan a samu hanyar ta toshe hatta in qada bihi duna rifqati har kowa ya yanki amma su wanda suke tafiya akan hanya su suna kan hanyarsu wannan habal baquna sauran kuma su zabura ma dalilin su tafi wanda ya kauce fa nazalu fi marhalatil ula sai su fada a cikin marhala ta farko fi riyadil maliki su shiga gidan sarautan litanazzahu su tsarkaka wayastariyu su huta waytazawwadu su samu guzuri wa minhum man ishtagala fitilka riyadi a cikin su akwai wanda ya shagala a wannan riyadan bin nazari yana kallo fi zilalin a cikin inuwa mabanihi yanda aka gina wajjari da irin abinda ke ciki an yanzura yana kallo fi ajaibi tilka riyad yana mamakin irin wannan dausayin liyazada bima yashhadu dan ya karu da abin da yake ganin sa min alajaibi na daga abubuwan alajaibi na tilkar riyadi na wannan riyadan quwwatul yaqini zai samu karfin yaqini fi ma'rifatin wajen sanin waye sarkin fatahal lafafi daga nan sai ya samu ya san ya samu bambanci da wayancin kenan to daga nan nake ganin karatun yana da yawa amma zan bashi sai gobe mu karasa in Allah ya yarda za jona shi kawai da karatun to zai fita a cikin karatun ma'ana dai abin dunkulallen karatun yake so ya nuna mana wadalib murabbiyan khabiran ka gani wadalib murabbiyan ka nema alimun rabbani malami rabbani
alimun rabbani, malami rabbani. Abinda ake nufi da malami rabbani, malami mai tarbiyyar zuciya. Malami mai tarbiyyar zuciya, alimun rabbani. Wadalib murabbiyan, ka nemi murabbi, khabiran, wanda ya sanin hanya. Nasihan, adinu an-nasihatu, ya zamo mai nasiha, kamil irfanin, mai cikakken sanin gurin da za a je. Imaman, shugaba, salihan, ya zamo mutumin kirki. Sharadi shida, mallikun nafsaka, ka bashi amanan kanka, ya kai ka gurin da ya cancanta, ya kai ka gurin, ina kake son zuwa hadaratul Rasulullah, ina kake son zuwa hadaratul Layyi. To shi kuma dama yana cike da sanin abin da ake nufi da shi, yanda aka aje shi, wakili ne, zabi ne na Allah. Ba kowa Allah ya zaɓa ya mai da shi yardaddansa ba, amma yardaddun bayin Allah, to wanda aka bashi, to za ka ja mutane ne saboda ka kai su, kuma kowa zai zo da irin ɗabi'arsa, da irin halayensa, da irin garinsu, da irin ɗabi'arsa, da irin kaza da kaza da kaza. Kowa zunubin wani daban, wani gaba ɗaya tare zunubin shi kadai, wani kuma ya nashara daban-daban. To kai da kake tafiya, to za ka ji, to abika in ka ce ga gunda za a yi, to abi gurin kar wasu daga cikin wanda suke da tawaye su ce kai su sun gaji dogon hanya. Su bari su bi yanki a haɗuwa can. To wajen haɗuwa a can ɗin shi ne wanda su gamu da liston, da su gamu da zaki, da su gamu da afa'i macizai, da su gamu da kwazazzabo, da su gamu da ƴan fashi, da su gamu da afat laifuffukan kenan. To gamuwan waye ya ce tun da amanan da aka ɗauka za a kai su. Su kuma sai suka ce da su bido shi. To wannan yawancin yadda mutane suke bata kenan. Amma wanda aka tafi marhalan aka kashi, duk abin da ake ana gani, in aka kai ka gurin da aka aje ka, za a tsaya a yi maka magana abin da ya dace, a tsaye da kai a yi ma abin da ya dace, a tsaye da kai a kan abin da ya dace, har a nuna maka abubuwa na Riyadh, na ajaibu wanda za ka dinga gani. To daga nan ne za ka shiga fada, za ka zamo kayan ki komai, har wanda kake bi din sai a ce to me damuwanka, damuwata ga shi nan, sai a ce an sada kada amana ta shiga. Wannan shine sirrin tarbiyya ma gabaki daya, shine dalilin da ba a san in shehi ya ce maka kaza ka faɗi naka kuskure, in dai da gasken ne shehi ne to ka bi shi, yawwa, in kuma abokin wasanka ne to kai ka ɗauke shi a wasa, shi kuma an zaɓe shi ne a aikin Allah. Allah taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ghulik wala khatim lima sabaqa nasir al-haqq bilhaq wala hadi ila siratika al-mustaqim wala hadi ya qadari min dar al-azim salatan tamalu al-azala wala abad al-zamana makana madarubatan fi kulli adad bi adad ma fi limka ya wahid ya ahad subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin amin ya rabbi.